dama wannan abin da yake shirya yi miki ne tuntun wallahi ba su da wata ta ga ya riƙe yana da shi ba ta tana ta kai ba ta da lafiya ba sai ya amma yau tunani da ya tuntun wallahi sai wallahi ba zan haƙura ba sai na kashe shi ka dai ya haƙura ba zan haƙura ba sai na kashe shi ya za ka san bebe ba shi da mutunci ba su da imani masu kuɗin nan Allah ya shi na kashe kaddi shi ayyo shi wannan magana ya kashe malam bala da ba kai abu da wallahi san da zuwa malam bala wallahi da mu ina ta tunani wallahi dama malam bala abinda na yi niyyar yi maka dama zan baka gida da mota da kuma kuɗi ka je ka kuma ta ɗaure ka ajiye ka anan amma na ji abin da kace na harke sa kuma wallahi da wasa ne Wow, mama.